نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا مسلمي، barkan mu da wannan lokaci, da fatan kowa yana lahiya. Insha Allah a wannan lokaci za mu karanta yadda za ka haɗa harufa kuma ka tadda su. Insha Allah su za mu karanta kamar yadda za ku gani haka. Sai ka ce a ba ja da, in kana so ka haɗa ka tadda. Ka gani muna karanta yanzu wasali sama kenan, wasali sama zalla. A ba ja da, abajada. Ha wa za, hawaza. Ha ɗo ya, haɗoya. Ka la ma na, kalamana. Sa a fa ɗo, sa'afada. O ra sa ta, orasata. Fa kho dha, fakhadha. Gha gha sha, dhaghasha. Anan duka za mu tsaya yanzu. Insha Allah sai darti na gaba za mu karanta wasali ƙasa da yadda Allah subhanahu wa ta'ala.